Assalamu alaikum jama'a masu kallo da sauraron mu. Barkanmu da zuwa wannan tasha mai suna RTV. Fitaccen jarumin barkwancin nan na Kannywood wato Rabi Ibrahim wanda aka fi sani da Daushe ya rera zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano wato Abba Kabir Yusuf waƙa, inda aka jiyo jarumin yana koɗa gwamnan har ma yana ambato wasu daga cikin jaruman na Kannywood waɗanda suka rabauta da mukamai a wannan gwamnati kamar irin su Sani Musa Danja da Abba Al-Mustapha. Mutane da dama na ta tofa albarkacin bakinsu tun bayan fitar wannan waƙa, inda wasu suke cewa ko dai shi ma Daushe yana barar kujera ne, wasu kuma suke tambaya shin wai da Dauda ga Kuta Rarara da Daushe waye ya fi wani iya waƙa? Ku biyo mu domin jin irin salon waƙar na Daushe. Idan ka zo Kano, kasuwanci idan kwallon Kano, musulunci kaji gwamna Abba gida-gida, gwamna Abba gida-gida, gwamna Abba gida-gida, injiniya Abba ne gwamna Abba gida-gida. Sane ku fito kwarai sabo Abba gida-gida. Aji Sani Danja, na gode Abba gida-gida, saboda Abba gida-gida. Sani Danja an ba shi mukami kun gode, saboda Abba gida-gida. Haji Abba Al-Mustapha mun gode, saboda Abba gida-gida. A ɗaya ɓangaren kuma shahararriyar jaruman nan wato Maryam Malika ta yi nasarar yin wuf da Abdul M. Sharif, jarumin fim ɗin nan na wuf, yaya ga fitaccen mawaƙin nan wato Umar M. Sharif. Wannan shi ake kira soyayya gaman jini. To Allah ya ba da zaman lafiya ya kuma sanya alherinsa a cikin wannan aure.